Yeah. Okay. Na zama tozalito shaido. Na ci kwalliya na ci ado. Da na gaji umbaje a gado. Yau safa ake ji a ko'ina. Ga su Fatima ga su Amina. Kowa yana ta rawa Amina. We international we are higher. Kada ka ja da mu kaka fara. Cause we are hot like a fire. Like a fire. Like a fire, international we are higher. Kada ka ja da mu we are fire. Yau safa ake ji a ko'ina. Ba mu Agadas, ba mu Amina, ba mu Niyami, ba mu Arlit, ba mu Kano, ba mu Mina, ba mu Naija, ba mu Danja. In muka je sai mu Danja. Zan kara. Zan kara. Ai sai na kara. Kai sai na kara. Zan kara. Zan kara. Of course.